barkanmu da wannan lokaci. Na so ɗan tsokaci ne akan abubuwa da yake faruwa a ƙasarmu Najeriya. A Najeriya ma musamman arewa. To, ni shawara da nake so in fara bayarwa a matsayinmu na 'yan Najeriya, a matsayinmu na masu son ci gaba, a matsayinmu na 'yan arewa waɗanda mu ne a misali muke wato mutane masu son jama'a, mutane masu kau da kai, mutane masu kunya da abubuwa ne da ka sani na nagarta. To ya kamata a ce idan matsala ta taso irin wannan mu haɗa kai. Me haɗa kai? Mu haɗa kai don mu gaya junanmu gaskiya. Mu haɗa kai don mu gaya gwamnati gaskiya. Mu haɗa kai domin ci gaban kowa da kowa. Kamar yadda addini ya nuna mana cewa imaninmu ba zai cika ba sai mun so wa ɗan uwanmu abin da muke so wa kanmu. To ya kamata idan abu ya faru a wani gari kada mu ga cewa a garin ya faru. In abu na faruwa a Zamfara mu ji kamar a Kano yake faruwa. In abu na faruwa a Maiduguri mu ji kamar a Jos yake faruwa. Idan abu na faruwa a wannan Kaduna mu ji kamar a Niger. Mu ji kamar duk inda ya shafe mu ba maganar wai ai ba mu bane. Ai ka san yankin kaza ne. Ba za ka taɓa damuwa da wani abu da yake faru ba sai an ce ko wanka ko babanka ko ƙanwarka za ta bi ta wannan gari. A lokacin za ka fara mata wata an ce ba garin nan kaza. Wannan mu dole ne akwai abin da sai mun dawo da shi. Sai mun fito mun nuna. Kuma malamanmu ku dinga gaya mana gaskiya. Malamanmu da suke shiga cikin siyasa su ce kaza yana da kyau in aka samu matsala ma ku fito ku sake gaya mana. Amma ba za ku fito ku ce mu yi kaza a yi kaza ba. Daga baya kuma aka yi kaza ɗin kuma in matsala ta taso dai sai ku shiru. Billahi la ilaha illa huwa ni dai yanzu a bisa abubuwa da naga sun faru wanda malamai da suke da daraja suke da mutunci waɗanda nake girmama su nake jin su a jiki. Wallahi akwai wasu wanda kawai in naji karatunsa kawai naji zan ji jikina tsinka jikina ya tashi. Amma ya sa na fahimci wani abu na gane wani abu. Wato duk abin da ya raɓa gwamnati, duk abin da ya shafi gwamnati wallahi sai a hankali. Saboda na tsorata na firgita. Na ga malami, na ga malamai wanda yau sun fito sun kasa faɗin magana. To an ce duk abin da baka san yadda yake ba to kada ka yi judging ɗinsa. Dukkanmu nan da muke kaza muke cewa kaza akwai wanda in shi ma ya samu dama wallahi sai ya yi abin da ya fi haka. So wani abin sai dai kawai kai addu'a ya Allah ka kare ni. Amma kakka ce wai ai wani kaza Allah ka kare mu. Allah kada ka sa in ka ba mu dama kaza mu yi kaza. Billahi la ilaha illa huwa harkar gwamnati sai a hankali. Gabana ya faɗi daga kan wannan abin da na gani na daina yarda da mutane. Sai ga cewa kamar kowa ma duk abin da yake faɗa wata ran in ya samu dama zai iya canja. Saboda wallahi na tsorata.
gaskiya ko da yaya ko da dan gyaggyara ta dai ko da ta dan yi daci dai a faɗa wallahi an kasa faɗa. To saboda haka duk abin da baka san shi ba kada ka yi surutu a kai, wallahi Allah zai iya jarautar ka kai ma. Haɗin kai na arewa ya zama dole. Yaƙin nan in kana gani a nesa yake ya zo kusa. Hanyoyi nawa ne yanzu ake wucewa freely. To amma a kodayaushe abinda nake cewa bambance ba namu bane. Wane daga ina yake, wane daga kaza ba shi bane. Wani wani siyasa yake supporting, in yana magana ma ko kai wani wallahi sai ka ji ko hadisi yake gaya maka saboda kawai siyasa ko ba dai sai ga kamar baka so ka yadda. To wallahi sai mun ajiye wannan a gefe, sai mun yi magana mun yi sauraro based on me kake faɗa, ina kuma ka dosa, me amfanar da mu da zai, me rashin amfanar da mu, kawai mu ajiye wannan. Ba ruwanmu da waye faɗa, ba ruwanmu daga namu ne kai ba namu kai bane, a'a me ka faɗa, the content of what you are saying, is it important to us? Kamar yadda wanda ya faɗa a yake da suna wannan Martin Luther King, judge people by the content of their character. To ba magana judge people ba ma magana wannan bane, a'a wannan ma addini haka yi nuna. Allah ba ruwansa a'a kai wani yare ne kai daga ina ka fito, a'a ka bauta masa, ka rike shanu biyu, ka rike abubuwan da ya zo da shi, ka rike abin nan, ba ruwansa da ina ne background ɗinka. In kai wannan Allah ya ce shi kenan. Yaushe za mu zama haka? Yaushe mutum zai zo mu yi magana da ba za mu duba ai dan wani dan PDP ne, dan APC ne? Yaushe za mu ajiye wannan a gefe kawai mu yi magana da cewa a'a me zai ci gaba da mu ƙasa? Yau a America in aka yi siyasa, maganar siyasa furfur an zaɓa an gama shi kenan, kowa kama gabansa. Me ya zama maganar ƙasa shine gaba. Kudin Najeriya suna kwatanta in an yi kaza, an yi siyasa, an yi ana gama to shi kenan ya za kuma a ci gaba, jihar mu ya za ta ci gaba, shi kenan an ne da bambance. Amma arewa mu har yanzu idan baka zaɓi mutum ba yana nan yana ta binka, yana ta makin ɗinka, ba za a hana ka kaza, ba za ka yi kaza ba, a ce ba saboda ba kai zaɓe ba kai siyasa ba ka zaɓe shi ba. Yaushe arewa za mu ɗauke wannan? An yi siyasa, wani yana nan wani yana can, an yi siyasa ce, kowanne na da amfani. Opposition na da amfani, opposition mai ƙarfi masu takura gwamnati su ce kaza, opposition na wani siyasa yana da ƙarfi, yana gyara, yana sa gwamnati ta yi daidai. Ba komai bane za a ce a yi saboda kaza ba. Kuma kowa zai iya shiga gwamnatin nan ya zama, wannan bangaren yau yana nan ya samu adawa mai karfi, wannan yana nan ya samu adawa mai karfi, shine abu zai yi daidai. Ko ba ta yi niyya ba, in suka ga yan adawa sun yi kaza za su yi. Kuma yan adawa kuma ku daina wuce gona da iri, kada kuma komai kuma ku dinga yin dole sai kun lalata abu, dole sai an ga gwamnati ba ta kyauta ba, dole sai a'a kuma ku yi shi fi sabilillahi. Inda ba ta yi ba ku ce ba ta yi ba, inda ta yi ku ce ta yi. Amma in aka ce kuma shi ma adawa kawai an mai da shi kawai sai dai an bata gwamnati, a'a gwamnati idan tana ci dole ita ce inda za ta kawo gyaran da za a kawo gyara. Kada a ce za a ɗauke ido. Akwai wanda suke adawa mai kyau, za a adawa da gwamnati kuma za a gaya gwamnati gaskiya, kuma gwamnatin an gaya miki gaskiya ke ma ko da shi ke daina cewa ɗan adawa ne, a'a duk gwamnatin da ta zo mulki ta zo ne dan ta gyara. So an ce ta gyara ba laifi bane, in an ce nan ya ɓaci ba laifi bane. Sai ku duba ku ga in tun da ya ɓacin ta ya za mu gyara. Wannan shine mafita. Allah na tuba, ba wai abin nan ba, abubuwa da suka dan faru baya alhamdulillah yanzu an gyara. Bambance siyasa ya dan ragu, ba da kowa saboda siyasa ta matso. Amma kwanakin ba an nuna bambanci, an yi kaza, an kulla bana, an yi mai duk irin wannan dai ya zo ya wuce. Mun samu dama a siyasa, ko kuma in ce na samu dama, ba kuma wai tunkawo ba wani abin nan ba, ban taɓa ɗauko wani ɗan fim ko wani kaza nuna dan yanzu muna da dama, kai wani kai ba ka tare da mu, ko kuma ku je a kamawa ne, ko kuma a takurawa ne, ko kuma a nane. Me yasa gani Allah ya baka dama ka ja mutane,
Allah ya baka dama ka so mutane, maƙiyinka kana kallon sa kai kamar baka san maƙiyinka ba, ka jawo shi gaba ɗaya a zo a yi haka kuma aka yi din. Shi yasa yanzu bani da regret, bani da wani abu da zan ce wai a lokacin kaza na yau girman kai ko na wani kaza. Ba wanda muka ci mutunci, ba wanda muka sa aka yi wulakanci, ba wanda muka yi abin nan. Idan harka ta samu wani ku zo wanda Allah ya da rabansa ku zo mu ci. Idan shawara ce zo ka bayar, idan kaza ne kullun ya za a ɗaukaka kaza harkar mu ta ɗaukaka, a wani a kaza a yi empowerment a nan. Har project na rubuta da za a yi abin nan ɗin industry wajen 2.5 billion haka na dinga yawo da shi, ana cewa a samu fili, gwamnatin America za ta shigo ciki, gwamnatin waya za ta shigo, a dai samu a samu aikin yi. Irin wannan abin ne duk inda za ga proposal ne na yadda jama'a za a yi kaza. In ka samu dama shi ne abin da za ka yi. Ba wai ka samu dama shi kenan ku zo a takure a yi ka ci ka sha shi kenan daga kai sai ƴaƴanka sai a'a ba shi bane dama. Siyasa da ake cewa kasuwar bukata ce amma ba irin bukatar da wasu ke tunani ba, aljihunka, batanka, ƴaƴanka, a'a bukata ta jama'a. Shige musu gaba, kai za ka shige gaba a bukatar jama'a ta taso, a wanda suna so gadar su ta kare can wallahi abin nan ba su da amfani gona a kai musu taki, wa'ancan sun yi kaza, kai jagora wannan bukata ce definitely, amma ba wai taka ba personal. Ka je wajen gwamna ko ka je wajen shugaba, wallahi dana zai fita an hana shi fita, matata ta ba shi bane. Magana ce ta jama'a. Yaushe arewa mu za mu koyi irin wannan? Yaushe arewa manyan mu za su daina dauko magana ta personal nawa, ƴaƴana, yata, wana. It's not about that, it's about the people. Kasuwar bukata ce amma ta jama'a. Allah ya baka wakilci, Allah ya dora ka a sama, kai ne a gaba, je ka nemo musu dama. Wani kaza, a ɗebi ɗan makaranta guda kaza, a ɗebi ma'aikata guda kaza, aikin police a tura mutum miliyan kaza, aikin kaza. Wannan shine bukatun. Waɗanda ba su aikin yi a ba su aikin yi, kada su zo zama muku liability. Duk rashin aikin mutum, duk rashin ilimin mutum, wallahi in ka nuna yana da muhimmanci, wallahi sai ya zama mai muhimmanci. Ta nake magana ake cewa a cewa dan tasha ne dan tasha, ko ba haka ba? Amma yau a tasha za ka ɗauki ɗanka daga Kano ka sa shi a tasha, a kai ma shi Lagos, wani ya karɓe shi ya tafi. Most of them wasunsu ba su yi ilimi ba, amma kuma kowa ya da su saboda sun haɗa kansu, saboda sun nuna su mutane ne, saboda they are organized, saboda suna da union, saboda suna da direction, saboda suna da kaza. And people trust them. Sai ka je yanzu ka je tasha ka gani, za ka samu kaya da yi shekara 7 wallahi ba ta ba yana nan. Kuma wallahi wani kaya in zai shekara 20 yana nan, ba za a ɗauki ba, ba za a sace ba, ba za a buɗe a game ba. Saboda jama'a ne suka haɗa kansu. To duk inda gwamnati ta zo ta haɗa mutane, ta ba su direction, ta ba su kaza, ta yi musu kaza, za su yi. A dinga ƙoƙari ana attaching importance, more especially manyanmu, mu na arewan da arewan shi ya dama yanzu. Ku fito ku zauna, matsalar Zamfara ta ku ce, matsalar Sokoto ta ku ce, ku ta mitin akai, ku dinga mitin akai. Irin wannan mitin ne ya kamata a dinga yi. Ƙasa kaza ya za a yi kaza, a yi mitin, gobe ma a yi mitin, jibi a yi mitin, har sai an samu solution. Manya kuma sai kun dinga zuwa, shugabanni, mai girma shugaban ƙasa sai ka dinga zuwa. In an yi kisa, in an yi kaza sai ka dinga zuwa. Zuwanka yana da muhimmanci, zuwanka yana da ƙarfi, zuwanka yana da power, zuwanka yana da wani sako da zai aika na cewa kana ji da mutanenka, wallahi sai sun tsorata. Amma an yi ba a je ba, an yi ba a yi condolence ba, dole ne abubuwa ba za su kyau ba. Dole ne sai an yi, kamar yadda ake daure a yi ta zagayen siyasa, a shiga wannan gari, a shiga wancan gari, ana musu alƙawari. Dole a cika wannan abin nan din. In matsalar ta zo dole a nuna wannan talaka shine zai ji daɗi. Haka talaka ne suke fama da goyo, wata ɗanta bai ci abinci ba, a goya shi a yi menene, ita bata ci abincin ba, a samu a ɗan bayaro tana layi. A'a wanci je ki mana kaza ɗanki, barin sa na rufe shi, ai ba rana meme. Haka za ta yi, sai wallahi sai ta zaba, sai ta yi wallahi na alƙawari, ai ba zan kaza. Yawanci talakan su suke zaɓe. Manya-manyan masu kuɗi wallahi ba sa yi, yawancinsu, ban ce gaba ɗaya ba sa yi. Suna gida ana zaɓe, kowa an zauna ana kallo, ana game, ana meme. Yau ana
kashe su dole sai an kula da su, dole sai an fito, dole sai an yi magana, dole sai an nuna ana yi. Mu kuma jama'a mu ma kuma gaba ɗaya mu ma sai mun gyara kanmu. Mu ma talakan da muke bi, shugabanni sun yi kaza, shugabanni sun yi kaza. Wajen masu bara za ka je ka bada kuɗi, ka kira su mutum, ka ba mutum ɗaya, in ba kai wasa za ka sun fita da gudu, an bi shi ana waye. A ba mutum harka kaza ka zo ka ja mutane kai kaɗai ka danne. Wani abu ma in ba ga kuwa ba kowa ya shiru ba haƙƙin jama'a. Yamu ma sai mun gyara. Amma wannan abu na arewa da yake damun mu matsala ce babba, kuma sai an zauna sai an tattauna a kai. Ina kira ga manyan arewa, ina kira ga matasan arewa, ina kira ga jami'an tsaro na arewa, ina kira da duk wani da suke da faɗa ga kai, ba ma na arewa na Najeriya gaba ɗaya. Matsalar arewa ta Najeriya ce, matsalar kudu ta Najeriya ce, matsalar kowa da kowa. Mu ɗauki abin gaba ɗaya a zauna a ga ta yaya za a yi maganin matsalolin nan. Idan magana ce ta zauna a an ce duk wani yaƙi na duniya an ce da sulhu ake kare shi. To tunda ana kashe mutane, idan faɗan ba zai ba to a fita sulhun, a san da wanda za a zauna a yi sulhun. Tunda an ce duk wani faɗa in yi faɗa da sulhu da yake da kan tebur ake dawowa ce. Yadda kake gani an yi postin wani ya mutu, wata ran kai za a yi postin ka mutu, wata ran za a yi postin ɗina a ce a hanyar kaza an harbe ni, a hanyar kaza. Wannan abubuwan da suke faruwa ya hana muna bin business din, bai hana ba. Zaka ji an ce kaza mutum ba za ka ba, amma da zarar harkar ta taso wallahi haka za ka bi, sai dai kai ta addu'a. Wata ran kai addu'a ka wuce, wata ran kuma addu'a ma za ka iya manta, in Allah ya dama ajalin naka ce. So ba wani abu da ya wuce, ba wanda ya wuce a hanya, ba wanda ya wuce abin ya same shi. Wasu sun fito an kama su, suna gida an kama su. Jama'a a fito, wannan abu ne babba, kuma Allah Ubangiji ya mana maganinsa. Allah Ubangiji ya mana maganinsa. Allah ya sa mu gane. Na gode. Naku Sani Musa Danja.